generation next. Mata mun huta in muka dau datta, generation next. Lale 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 da zuwan datta, generation next. Ai yare ya iya nanaye, sai nan tawe ku ba shi haɗin kai mataye, sai nan tawe hasken jihar mu ya zo ku fito da murna mata. Gwamnan jihar Filato in arziki muke so shi za mu ba mu huta. Gwamnan jihar Filato APC jam'iyyar alkhairi muna da gata. Gwamnan jihar Filato nan tawe yalwada ga zaɓen jihar Filato. Nan tawe yalwada ga zaɓen jihar Filato. Jama'a ta Filato na ce gare ya waye, da ganin ka aika dace, magautan ka duk sun fice, da ka taho fa sai sun kauce. Na Matina jagoran kirki mu mun faɗa muna bayan ka, uwar zuma fa sai an bi ka, da ka taho ake ma barka. Zaɓin gware gari mun ɗauka, dore ummadin mun baka, akan ka wannan ba ma shakka. Inan tawale muke so gwamnan mu jihar Filato, ku faɗa in ji sosai an amshi. Idan tawa kai muke so madalla mu yan jihar Filato. Oyoyo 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 nan tawe, oyoyo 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 nan tawe. Nan tawa gashuwe luwada, ho idan tawa ne muke so gwamnan mu jihar Filato. Yau gari ya waye idan mu ai ya buɗe, kai kame son ci gaban jihar mu ai mun gane. A Filato nan tawe gwamna alkhairi ne, sai mu bi shi gaba ɗaya, mu zaɓe shi gaba ɗaya. Generation next gwamnan mu ne nan tawe, mai kyawun anniya na ce nan tawe. Za ya gyara mana jihar mu bai ji daɗi, Filato ƙauyuka birni duka bai ji daɗi. Sai mu ɗauki mai gyara jiha kwarai, ga mai gyara jiha kwarai. Filaton mu za ta yi kyau kwarai, ga mai gyara jiha kwarai. Kuri'ar mu za mu baka don kai mana gwamna. A Filato muna haye, APC za mu yi, nan tawa muke yi, APC za mu yi, lokaci ne ya yi. A Filato mun yarda, oyoyo nan tawe, oyoyo nan tawe, muna nan APC za mu yi, ita hau ai shi kenan. A Filato mun yarda, daɗin mu ya zo kenan. A Filato mun yarda, oyoyo oyoyo, a Filato mun yarda, nan tawa muke wa oyoyo a Filato. Za mu je nan tawe. A Filato mun yarda mun bi nan tawe shi ɗaya. A Filato mun yarda mun bi nan tawe shi ɗaya. A Filato mun yarda mun bi nan tawe shi ɗaya. A Filato mun yarda mun bi nan tawe shi ɗaya. Lokacin hunku mutan gida. Gari ya waye kuma sai a shaidawa mai gida. Gari ya waye ƙarai mutum wasu wayar wada. Gari ya waye iyar APC ba gargada. Gari ya waye makarai na ce ka makaranka kar ya zo ya fi ƙarfinka. Shawara ce zan baka to riƙe shi ku koma gida. Gari ya waye tafiyar musamman ta da gargada. Gari ya waye ƙwarai da alkhairi dan gani ba zan ce ba zan bu ba. Gari ya waye ƙwarai A Filato mun yarda, mun bi nan tawe shi ɗaya. a Filato mun